hanci yake ya shiyo dangane mutum ke dan sayawa an samu na kuli na tafarnuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai oga. Ya. Akwai sholin ne? Sai akwai tana kasa. Nawa ne? Jine 10. Da Allah ka taimaka min ka gane. Yanzu ban ni da kudi jina 20 ne gare ni. Jina 20? A ka gaskiya ta. Ina gode. Wace shi ke amma kaga wannan ta da wannan ta yi caji. Wanda in ka sha ta ko sai kai sati ma kana bacci. In ji zafi? Da ma kwarabo na da bacci tun shekaran jiya. Wata shekaran jiya? Bari sai na. Wanda kuma in ka sha ta baka kara bacci sai ka mutu. Allah ya kiyaye. Wace an rike wannan ka sha. Wannan in ka sha ta baka bacci sai ka mutu wannan. Ba na shan wannan. In a banza za ka bani. Wace doke a banza ka. Kake wannan jine goma a cikin gare ni. Da jina shi. Wace ko ka wata kan. Ka gane. Na gane. Bari man gyara gidi idan ka san cikin kudin nan kutan kwaya ma ana ba ku wadanda ba na daidai ba. Ake har ma ya mai sako. Wa zai koma ma har kana ta rai ba na koma na tuce shi. Na ganin sakaran banza yan ba sha ba farkori wanda aka yi musamman ba kai yan ba har ka dan kwawa ka ga wani jini 20 ya bani cikin waya tuce ne. Ka ji abin jini 10 waya cikin a jini 20 na gare dan kwaya. Dan kwaya nan na gare mahakwacin banza waya a ce mai 10 shi kawo 20. Allah ka yi ran ku dubu da ku ta kare akan sholi. Ba akan shiri a kan ire-iren ku dubu ma gaba ɗaya kana ga mahakwacin banza ya kame 20 wani ce 10 to Allah ka ire-iren ku dubu kana gawa sha shiri wai sha wai shi na ci a cuce na ashe ni na ni cuce shi ma shi da ba 20 Allah ka goma ku masu 20 ne ga kai mutum shi kara zauna